Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Tohpa, kurkuku ya yi babban bako. Kotu ta tsare akanta janar ɗin da ake zargin kanta da satan naira biliyan 109. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗora. Babban kotun tarayya da ke mai mata Abuja ta tura tsohon akanta janar Ahmad Idris kurkuku. An tura shi kurkukun Kuje a ranar Juma'a bayan da EFCC ta gurfanar da shi domin gabatar da ƙarar tuhumar da ake yi masa ta karkatar da naira biliyan 109. EFCC ta gurfanar da Idris da wasu mutum uku waɗanda suka hada da Godfrey Olusegun da Muhammad Usman da kuma kamfanin Gezawa Commodity Market and Exchange Limited. Sun shaidawa mai shari'a OA Adeyemi cewa ban saci ko sisi ba, amma dai ya ce a kai su kurkuku a kulle su tukunna. Haka lauyan EFCC Rotimi Jacob ya nemi kotu ta yi kafin ya sake tsara masu wasu tuhume-tuhume a ƙarƙashin dokar aikata manyan laifukan zamba ta 109 a cikin dokokin Najeriya. Lauyan Idris mai suna Charles Uche ya nemi a bayar da belinsu tunda ba EFCC ta bayar da belin Idris, amma mai shari'a ya ce kotu ba wurin wasa ba ce. Ana magana ne akan haƙƙin jama'a da ya rataya a wuyan waɗanda ake tuhuma. An ɗage zaman sai ranar 27 ga watan Yuli. Farkon watan Yuni, EFCC ta ba da belin akanta janar ɗin da ta ce ya kantar satan naira biliyan 84. Hukumar EFCC ta saki dakataccen akanta janar Ahmad Idris, wanda ta kama makonni uku da suka wuce bayan ta zarge shi da kantar satan naira biliyan 80. Kakakin yaɗa labaran EFCC Wilson Awejaran ne tabbatar wakilinmu da sakin da hukumar ta yi wa Idris a wani saƙon test da ta yi masa. Tabbas mun ba da belinsa, saƙon da ya tura wakilinmu kenan a takaice. Sai dai kuma bai sanar da wakilinmu irin sharuɗan belin da aka gindaya wa akanta janar ɗin ba, wanda a yanzu a dakace yake, amma hana shi zuwa ofis. EFCC ta kama Idris ranar 16 ga watan Mayu a Kano, bayan an sha aika masa wasiƙar gayyata ya ƙi zuwa ofishin ya yi bayanin salwantar naira biliyan 80. Majiyoyinmu sun tabbatar da cewa EFCC ta daɗe tana binciken kuɗaɗen, waɗanda ta ce an karkatar da sama da naira biliyan 80 ta hanyar kwangilolin ƙarya. Kamfanonin da aka dinga damfarawa kuɗaɗen duk iyalansa ne da makusantan shi akanta janar Ahmad Idris ɗin ne. Haka dai wani mai bincike ya tabbatar. Tuni dai aka dakatar da Ahmad Idris, sannan aka hana shi duk wata mu'amala da ma'aikatan ofishinsa. To duka dai anan muka zo ƙarshen labaran nan. Sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku labarai masu inganci. Idan kuma yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah dan annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.